YC2K Dab Studio now come out with another film which is critical condition trending of the society. Rashin jini, rashin tsagawa. Ka san lissafi. Haka ne sarka. Gaba da gaba. Komai ka sa ya kame da hankali a kansa. Ka sanya mage ta jawo da masa. Komai ne dalilin yin haka? Kina iya sa mutum ya bacci mai nauyi. They are criminal, terrorists, rascal and uncontrollable in general. To me ta ce? Za ka wani sako ne. Sako yana gidan gona. Tarkon zabun fa. Ya hankali. Banda taka yayi. Idan har sun fi ku kokari to babu makawa kawai da su za a yi wannan. Aba oga, ka san ba za mu taɓa ba ka kunya. Za mu kulla sabuwar alaka da Alhaji Tashi. Ina abubuwan su tana nan na killace su. Ai wallahi ko in ya tuba dama wannan ranar nake jira da hannuna zan kashe shi. Kamar kin shiga zuciya. Gaba da gaba, the typical example of the society. It is the story of the terrorists. Sai ka isa ina neman ka ce min sai ka samu damar zuwa. Na zo da wata alƙalla kuma za ku ji daɗin. Gaba da gaba. Life is simple but it's difficult to understand. Na san za ku kawo kanku. Kai din wane ne kuma menene abin da kake nema a wajen mu? Haidar. Da fari ka gabatar mana da kanka. Ya rena mana hankali yana so ya wasa da mutu wallahi bai isa ba. Oga ina tunanin ya kamata mu jira shi. Ta yaya za mu jira shi bayan ka san abin da ya mana? Oga ka san fa kwana biyu shiru ne. Gaba da gaba. Ba ni zuwa gobe. Ba mu da gobe. Saurari kiris ya rage su ba. Idan kuma ni na fada ba. When the two people make a decision, it's difficult to separate them. No education, no justice, and no motivation in general. All in gaba da gaba. Duk wanda ya saki yan sanda suka kama shi ko suka ga fuskar shi Ka bai sakon shi. ya Allah na tuba ka yafe min a bisa wannan kisa. To wai a raba garin mana. Kowa ya dauki nasa wanda ya zubar da nasa shikenan. Ni ba so nake a raba garin ba, bararwa nake so a yi, kowa ma ya rasa. An kashe su? Amma to sa me zai hana tun da abin nan haka ya kasance ko mu hakura da kes din nan gaba daya. Idan har aka samu wata matsala to mu za ta shafa. Ya aikin da na saki. Kwarai ko kuma yana tafiya daidai. Safiya. Ba masala komai daidai. Stargate. Ni ma dai ta bangare na komai na tafiya ne. Story. Yasa a Mustapha Chansi 2. Screenplay. Ibrahim Haruna Eji. Kana nufin tun wancan lokacin baka ɗauko su ba kuma baka faɗa ba? To sai za mu samu kuɗi. Kana nufin kidnapping kenan? Kwarai kuwa. Producer Chairman Costume. Uwarsa za ta haifi wani. Executive Producer Kanu Reasonable Actor Yusuf Asasanta. Co-producer Muhammad MZ and Halifa GY. Wannan kalar da kuka suka mukwaki ku tsago da hannunku. Ka san duk inda Hassan da Usaini suke. Kansa a haɗe yake. Assistant Director G Saddauna. Me yasa? Saboda shi dan gaigai ne. Kana nufin mu sa kalli ko mali? Ku hada da birki sannan ku yi hankali da manjiriya. Kada ku bari kayan lulu ta soke ku saboda ba a warkewa. Director Mubarak GY and Kamsu Sumati. Killing not less than 15 people in the same community. Kai! Gaba da gaba. Comments.